amma mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan babban rana na cika shekara 100 na LCCN. Ranar murna kenan, Ubangiji ya taimake mu, amin. Kowa ya gode wa Allah saboda wannan babban taro. Saboda wannan babban rana, gaskiya ne jama'a, mun gode wa Allah. Sosai haba jama'a, gaskiya ne. Archbishop namu yana taka rawa, haba pastoci ga suna suna farin ciki. Kis na mu suna layi, matan zumunta mun gode muku. Haka yake, shi ma yana taka rawa. Kar ka yadda barka baya wannan rana. Baturai ga suna koyi na jama, waye da muke ganin su a kwalba, yau muna ganin su kirikiri saboda wannan babban rana. Ya Allah muna rogonka saboda wannan babban taro. Masifa Allah raba mu da shi, makirci Allah raba mu da shi, jayayya Allah raba mu da shi, mugunta Allah raba mu da shi, bambanci Allah raba mu da shi. Ya Allah ka hada kan mu domin mu aika nufinka. Ya Allah ka ba mu rohonka domin ya zo ya bishe mu. Taro na LCCN, taro ne na yin murna, matan zumunta suna taka rawa, kwaya suna taka rawa, LYF suna taka rawa, bibi ma suna taka rawa, mazan zumunta suna taka rawa, mawaka suna taka rawa, kowa yana yin murna saboda wannan babban rana. Kowa ya gode wa Allah saboda wannan babban taro. Saboda wannan babban rana, gaskiya ne jama'a, mun gode wa Allah. Sosai haba jama'a, gaskiya ne. Archbishop namu yana taka rawa, haba pastoci ga suna suna farin ciki, gaskiya ne. Kan kis na mu suna layi, matan zumunta mun gode muku. Haka yake, shi ma yana taka rawa. Kar ka yadda barka baya wannan rana. Baturai ga suna koyi na jama, waye da muke ganin su a kwalba, yau muna ganin su kirikiri saboda wannan. Jama'a mun gode muku da taruwan da muka yi a wannan wuri. Muna murnar cika shekara 100 na LCCN kenan. Wanda ya kafa wannan LCCN shine Martin Luther, ran 5 ga wata na 10 1913. Aikin sa gaskiya yana ci gaba, shi yasa kuna gayo muna murna. Wanda ya sauko da shi a Najeriya shine baban mu Dr. Pronom, ya sauka a nan Numan, a nan ne ya fara aiki. A yau muna da diocese da dama, wanda kuma yau muna ci moriyar su. Archbishop namu na LCCN shine baba Lemuel Baffa, Bishop na Yola Diocese muna da baba Amos Yakubu, Bishop na Abuja Diocese muna da baba Benjamin Foduta, Bishop na Todi Diocese muna da baba Clement Dogo, Bishop na Bonetem Diocese muna da Isaiah Leru, Bishop na Shawolma Diocese muna da baba Dinga Jones, Bishop na Arewa Diocese muna da baba Amos Ishaya, Bishop na Gongola Diocese muna da baba Jenke Ennis, Bishop na Maye Balwa Diocese muna da Dr. Musa Glibus. Wadannan su ne bishop namu na diocese. Muna
da katkin da dama a yau a LCCN saboda haka muna godewa Allah saboda wannan rana ubangiji ya taimake mu mu cika yake sa daidai amin kowa ya godewa Allah saboda wannan baban taro Saboda wannan babar rana Na rana da NCCN Karo ne na yin murna Na wace kara dari Na kama wa NCCN Shi an samu na yin murna Saboda wannan babar rana Haba jama'a Gaskiya ne Archbishop namu yana taka rawa Haba pastoci ga suna suna farin ciki Gaskiya ne Gasu kankis na musu na layi Matan su muta mun gode muku Shima yanayin murna Saboda wannan babana Haka yake Shima yana taka rawa Na angaci Shima yanayin murna Saboda wannan babana Karka yadda barka baya wannan rana Baturai gasu na koyi na jama'a Waye da muke ganin su a kwalba Yau muna ganin su kiri-kiri Saboda wannan babbar rana Kabila na musun sauko kowa yanayin murna Saboda wannan babbar rana Taro na LCCN Taro ne na yin murna Kabila bajama sun sauko Kabila bula sun sauko Lungudawa suma sun sauko Kelbawa suma sun sauko Kanakurawa suma sun sauko Chambawa suma sun sauko Lalawa suma sun sauko Margi suma sun sauko Yungur suma sun sauko Yandama wakasu sun sauko Nganda wakasu sun sauko Mbata kasu sun sauko Ntambo magasu sun sauko Saboda wannan babban taro Taro na LCCN Taro ne na yin murna Kowa ya godewa Allah Saboda wannan babban taro Taro na LCCN Taro ne na yin murna Kowa ya godewa Yesu Saboda wannan babban rana Da wannan babbar rana